Malam Allah ya kara muku lafiya. Menene hukuncin tuka motar mace a mahangar shari'a? To hukuncin tuka motar mace babu wani nasi tabbatacce ingantacce zo aka haka. Maslaha da ake da kuma al'ada, kamar Saudiya yanzu ba sa yarda mace ta tuka mota, amma sun yi rubuce-rubuce akan haka ne. An bayyana wannan da littattafai guda biyu da aka yi rubutu akan hukuncin tuka motar mace. Kuma wannan suna ta kawo dalilai ne suke kawo, ba wanda su ko hadisi bane ake. Kuma zance ne wanda ke an yi saɓani tsakanin malamai a duniyance ma. Aka raje zance mace tana iya tuka moto ya halatta. Da an tambaye Sheikh Albani rahmatullahi alaihi cewa hal yajuzu lil mar'ati an tarkaba sayyara, ya halatta ga mace ta tuka moto, sai ce to hal yajuzu lil mar'a an tarkaba al himar, ya halatta mace ta hau jaki. In ya ta hau jaki hau moto, dan a lokacin mutum suna hawa jaki suna hawa raƙumi ko to shi ma wannan amma yace moto kana astar ya kuma zo su zatuwa akan jakin, misali a jaki ko raƙumi da ake in su sai kawo mace gabata da ma za ta dinga ɗaukar mota tana zuwa yawo ta jinan misali kenan da dai wasu abubuwa da suke ta kawo, amma dai ya juzu ya halatta mace ta tuka moto. Yau kana da yara maza ko mata, kana Abuja ko kana Lagos kana aiki, ka sai mata moto ta fisa da yaran ka ne ko wanda an sha samun waɗanda yake ɗauka su kai yaranka suna ɓace yara ɗin, ko ɗan kabu ko mai kinafef ya ajiye yara a makaranta su ɗauki lokaci zuwa ɗauke su, duk ana samun wani abin da gaske, duk ana samun wani. Mu ko a makarantar mu an samu mutumin da yana ɗaukan yara ya kai su, ya ɗauki yaro ya je tafi da shi ya kinafin ya ɓoye shi, ya ɓoye yara a makarantar mu da gaske. Sai daga baya dai Allah ya sa zai kashe yaron ba, ya bayyana kuma a kama shi. Kaga an kama mata kace ba ai ga hunta da wani abu misali kenan ko ba ka gari kai kana Lagos ko kana kaza kuna wajen aiki baka dawa aikin ka yana ka zuwa ka koya yaran duka da kai su da su yaran ka ne duka in ka rike gidanka ka samu ta doka za ka amsa duka ko in kuma sai da ka kwata mota ga ta shiga cikin damuwa misali kenan idan ta ana zata da moto yanzu kuma babu ainihin moto din za ta yi kama da ma za ta kiyaye ita tana jin magana ka insha Allah.